Assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Ina mai baƙin cikin sanar da ku cewa gwamna NASIRU RUFAI Allah ya jarabce shi da cutar coronavirus, inda ya wallafa haka a yammacin yau. Sakamakon gwajin cutar da aka yi masa a makon baya ya fito a yau ne, yammacin yau ne, shine ya bayyana haka. Ya ce yana baƙin cikin sanar da ku cewa ya kamu da cutar, inda ya killace kansa. BBC ta wallafa labaran da kuma sauran manyan tashoshi. Ku danna subscribe domin ci gaba da samun labarai makamantan haka. Gwamna NASIRU RUFAI ya yi jan hankali ga mutanen jiharsa da su ci gaba da bin doka kamar haka da hukuma domin kare kansu daga kamuwa da cutar coronavirus. Allah ya kiyashe mu.